ya ba ya hankali kai ne haka ne kai ka ballo a guje lafiya me yake faruwa ina nan bayan gida ana dan gyare-gyaren gona naga kulu da gudu ya zo ya wuce ulu lafiya kake tabka gudu haka wani kala dawo ƙaran me wallahi tallahi bindiga ce bindiga a'a ba ƙarar bindiga kake ba ƙaran me naji sai dai kawai irin neck out din na irin ka san sabo shekara ta zo kana nufin no count ne sai dai neck out amma in dai ƙarar bindiga ce ba za ka taɓa jin ƙarar bindiga ai tunda gwamna darios ya zama gwamna aka daina jin ƙarar bindiga a Taraba wai kana nufin tunda darios ya hau shugabanci shekara 8 kenan yanzu ƙwarai kuwa a Taraba state ƙwarai kuwa gabaki daya zaman lafiya ai ya samu kan ƙara wannan ne dama kake ta wallahi shine to yanzu ya raba mu da mai irin wannan guje-gujen da sunan wani ƙarar bindiga ko wani fashewar ba kai na abin ya ai tunda gwamna kaga tashin ba yawan kinnafas duk wani zaman lafiya duk wani tashin hankali da ake ya tsayar da shi ga abubuwa da ya kawo na cin gaba yanzu ya safar da ilimi ruwan sha masana'antu makarantu yanzu matashanmu wanda suke zaman banza da sama da 3,000 da an ɗauke su an ba su a Taraban gwamna kenan wallahi a nan Taraba darios ban kake ba na'am yanzu asibiti duk wani asibiti da ka sani babba haihuwa kyauta na mata tituna yanzu gosulo inda a cikin Taraba ne ka shiga inda ka san ka shiga wani babban birnin Paris ba wannan gosulo ba komai ga zaman lafiya tabbas akan wannan ne zaka ta magana da hako kuma ka san me kawo wannan rashin gosulo din ina wannan flyover din da ake yi wannan sabuwa kenan shekaran nan za a gama ka gani to kuma yanzu idan zaka ce wannan gwamnati har ya ce za a bari har wabulo jalin Ƙwarai kuwa. Allah sarki a kai baka ma san wata magana ba ai na gaya ma Bala DCO Bala ai shi ma shugaba ne Madugu ne uban tafiya ciyaman kenan ciyaman da rabin ciyaman gaskiya ne a arewacin Najeriya ta gabar kenan ma'ana kenan Taraba state ya gina makarantu shi ma ɗalibai ci da sha na marayu kai duk an baka sana'an yi wannan ban Allah sai ya baka sana'a yi yanzu ba zaman ba a sata a Taraba state ka manta da uban tafiya waye kira baya goye marayu ta wanke ki ba a gane gaban ka ballantana bayan kai uban arewa ta gabas Tijani TY dan Juma ƙwarai kuwa mutum kai ka ce ma duk uban tafiya ya yi tasa ya yi yaro ya yi ta uban yaro ma uban sa ya yi uban sa ai wannan mahadi kenan mai tsohon zamani kwanjiri karfan jirgi kenan kana ina ai bakin jini ne wannan kafa karfin yaro babban ma ba kowanne ke dauka Allah na wajen Allah ga wannan wanda mutum ya ce zai ja shi ko ya bangare na siyasa da tausayin al'umma to in dai kace zaka ja da wannan to rana sai ta riga ka ba Allah na wajen ina ga maka yanzu kwanan na alƙawarin da yamo cewa ya nemo matasa ko sun kai guda nawa wanda na san ba su da aiki yanzu za a zuba musu ayyuka yanzu kaga injina na bayi taki kayan lambu duk wani abu da ka sani na noma taki dan waje yanzu haka shinkafa a gida na rabo na da ta Najeriya na manta tan lokacin da Buhari ya hau farkon da aka rufe boda to ni har ban shinkafan Najeriya ba wannan da kake gani shi yake mun kana ji na duk mutumin da aka ce yana yin abubuwa na alkhairi a duniya aka ce rabon gwani ai ya zama dole kawai Allah baya barin wannan ka manta da Tijjani kai kura ba ka ya ka ma tuno mun da shi dawo local government bari baka labari ai bawon Allah nan da kake gani Tijjani bari baka labari ai bektara samu ne ke na drama state to shi ma wannan Madugu ne uban tafiya ba za a bar shi a baya na ɗaya kaga tun daga abin da yi ba Garba Shede mai hula mai samari guroje bantaje dan anacha ya gangaro ya taho in gaya ma nan wato marraban kunini kenan ya taho ya ƙara tabowa ya fita daga nan habban taje wannan mutanen gabaki ɗaya kaf an da Taraba su an samu zaman lafiya shi yasa nake jin labarin gidan wasan nan rahama drama club wato ciyaman bektara shine mai gidan ko to kaga wannan bawan Allah billahi la ilaha illa huwa mutumin yana da kirki mutumin kirki ne na baje ba ai yasa kaga gwamnan nan darios ba zai ta mantawa da shi ya yi iya kokarin sa ai kawai ta darios kaji wata wai dariyo ta randam dariyo da randam dariyo da randam dariyo da randam dariyo da randam gama da ram kenan da randam ai Allah baya barin wani dan wani amma wannan na so ya zama dingayi kenan kawai ya zama baba dingayi ya tai yanzu ka san me yake nema ai ko na san mutane ba za su watsa mana kasa a gida ba wa na an dai akan wannan ne in dai akan wannan sanato yake nema ai ya ya ma ci talaka sun bashi saboda bari ka ji saboda adalci dole ne saboda adalcin da ake ji da tausayin sa da yanayin adalcin in lokacin zabe wasu suna baro su tadin su zo nan su yi zaben su koma saboda adalcin mutum sun san mutum ne mai tausayin talaka
da yake ya san bai tsina na uwar komai ba bai abun alheri to shi ko hotonsa muka gani a fasta yagewa ake akan jaki na ga an dora shi an kura can wajen bayan gari har yanzu dai ban ga dawo ba kwarai a wannan ban kadar da kai mun sai ta wallahi ya daga dan na da kana jumana ai tun da shi ba da ya na ai magani ne ka warke ai magani ne wannan ai inda akan larura ne ko ka kira sunan shi dai yanzu kana nufin injin da daren gal kenan magana ta kare kai mutumi na ga wani abu sai ga mu gaban darios gaskiya ne wannan zamu da karka damu Allah ne ai kafin tafi kaga ciya man bektara babban abin na kenan ai wannan ba abin jefarwa bane ai abokin tafiya ne na gari saboda shi adalci da tausayin al'umma wannan da kake ganin shi asalin shi babba ne fa dan babba ya san mutunci duk wani abu na mutunci ya riga ya gaje shi ranar fa na je giftawa ne fa a mota ya hango ni ya kira ni ka san kyautar da ya mun cewa in je in dai Saudiyan nan ta zo kawai in je in sa sunana na ji ana kiran sallah bari dan matan na ai wani labari ba sai mun an jima tukuna bari mu je mu sallar asar tukuna ani nake da labari zuwa an jima mu hada a majalisa Allah ni nake da labari mu hada a majalisa labari Allah taimaka